Malam me gaskiyar magana da nake ji ana cewa duk wanda yake sai mutum ba tare da haƙi ba mutumin yara wanda ya kashe mutum ba tare da haƙi mutum yara ta yi a wuyansa na dauka laifin da yayi wa Allah ya koma kan wanda ya kashe shi a'a shi laifin da yayi tsakanin sa da Allah yana nan shi wanda ya kashe shi iya laifin mutuwa ya dauka dan da ya ce fatabu abi ismi wa ismuka fatakuna min ashabi na zalimi yana nufin laifin kisa na ba wai ka dauke min duka alhakin da na taba a rayuwata ya dawo kanka watalu alaihi naba abnai adaw bil haqqi iz qarraba qurbanan فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لا أقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثم وإسمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوع الله نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين توانا شيني كسان كي تأدنشن دا أكفاري الدنيا كينا دمقوا دا دمقوا ya'yan annabi adam wanda ya haifa akwai guda biyu kabila da kabila sai matsala ta taso an ce akan ɗayan biyu ne ko dai akan wata mace ce ko kuma akan wata ibada da suka yi Allah ta waje karba idan ita Hawwa tana haifan tagwaye tagwaye ne sai ta haifi namiji da mace ta haifi namiji da mace to idan aka haife ku ku biyu aka haifi ciki na gaba tunda ba inda zaka je kai aure dole sai a gidanku dan haka lokacin ba haramun bane ka aure kanwa ka tunda ba inda ma zaka je kai aure sai kanwa taka tunda daga ciki daya aka fito da akwai wani gidan na ba adam ba sai ka je can kai aure to shi annabi adam shine mutum na farko da ya fara haihuwa a duniya to kaga in za a ci gaba da zuriya sai dai a yi ta auren juna to ba haramta ba sai dai in aka haifi biyu wacce aka haife ku tare to ba ita zaka aura ba sai ka auri wacce cikin su ya biyo ba shi kuma sai ya auri wannan ya zama kamar an bambanta haihuwar in ta haifi tagwaye ta kuma haihuwan tagwaye to wannan sai ya auri wannan mata wannan kuma ya auri waccan to shi wannan sai ya ce wacce suka fito tare ita yake so saboda tafi wacce suka fito da waccan kyau to azai a tantance aka ce to shikenan yanzu kowa yayi bauti yayi ya bada wani abu aga ko Allah zai karba shi wannan kiwo yake wannan kuma noma yake wannan sai je dauko tunda an ce za a ba Allah sai dauko babban rago dirkame mai sai bayar shi kuma wancan sai dauko hatsin da ya lalace wancan sai ya dauko hatsin da ya lalace sai ya bayar shine fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhir to da yaga an karbu na wannan qala la aqatulannaka sai na kashe ka lokacin ma ba a ma iya kisan ba shine ya fara cewa zai yi kisan kai yasa annabi alaihi salatu wasalam yace duk wanda ya kashe wani to sai an dora ma wannan mutumin alhaki domin shi ya fara koyawa mutum yadda zai yi kisan kai shi sa ba amma iya binne mutum ba sai da Allah ya aika hankaka suka yi fada ɗaya hankakan ya kashe ɗaya ya binne shi wancan ya ga yadda ake yi sannan ne ya iya binne shi ba asallahu guraban ya basu fil ardi li yuriyahu kayfa yawari sawata akhihi ya nuna masa ya ake binne mutum an kashe shi Allah ya ce min azal zalika katabna ala bani isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an waman ahayaha faka'annama ahayan nas saboda wannan ta'addancin da suka fara Allah ya ce na rubuta an ka kashe mutum daya kamar ka kashe al'umma ne to mutum ya kashe mutum alhaki hudu yake dauka inda gangan ne na daya Allah da ka kashe masa bawa bai baka izini ba na biyu shi da aka kashe masa aka kashe shi da aka kashe shi ma yana son ya ci gaba da rayuwa aka kashe shi na uku iyalansa da familinsa da ƴaƴansa da danginsa da aka kashe musu dan uwa na hudu al'umman musulmi da aka kashe musu aka rage yawan masallata to alaki hudu kenan to sai Allah ya fadi na wanda aka kashe musu dan uwa faqad ja'alna li waliyhi sultana
su da kashe musu dan uwa Allah yace na ba su dama su rama su kashe wanda ya kashe musu dan uwa Allah yusri fil qatl innahu kana mansura su kashe shi kawai kar su ce za su kashe mutane da yawa akan mutum da yadda ake zamanin jahiliya sai yace wallahi tunda su kashe man sai mun kashe dubu Allah yace daya ne ku taba daya kuma ku dauki mai kwari da suka dauka muku mai kwari kuma guda daya to shi kuma na shi wanda aka kashe shi kuma yana nan sai an je gaban Allah da na Allah da wanda aka kashe su kuma dangi an sallame su tunda sun kashe wanda ya kashe musu dan uwa ko kuma aka ba su dama maki ma guda uku wanda aka wa kisan ganganci kuna da dama uku a musulunci dama ta farko a kashe shi dama ta biyu a yafe masa dama ta uku a karbi diya ce a bada diya ko duka ko rabi waman ufiya lahu min akhi shay'un fatibam bil ma'rufi wa adam ilay bi hisab zalika takhfifun min rabbikum wa rahma idan ku kisan nan na kuskure ne to ba za a kashe wanda ya kashe ba sai dai ai biyu ai diya ai azumi kai azumi 60 haƙin Allah ka biya miliyan 101 diyar wannan mutum yan uwanka su hadu su taimaka maka a baku shekara uku ku je ku hado miliyan 101 hisa da dangi suke ake nemo su saboda in ka dauko rigima su za su shiga su ma sun dauko rigima kai za ka shiga hisa da sai kaga dangi guda ba sun hadu sun gaba sun kafa garin su guda daya kaga duk garin yan dangi daya ne saboda ka ba za su yadda a taba musu wani ko ba su yadda su kuma na su je taba musu rigima ba idan kuma kisan nan mai kama da ganganci ne wasa ake yi sai mutun ya mutu to shi kuma diya za a karba mu gallaza wanda za ta kai kima kaman miliyan 150 kamar ganganci ake ana guje-guje irin masu gudu da dokin nan da masu gudu da motocin nan suna banke mutane suna faduwa to wannan ba za a ce kuskure bane sai a ce kama yayin da ganganci ba su yi haka don su kashe mutane ba amma kuma abin zai iya kaiwa ga kisa ko irin guje-guje da mota ko wasa da mota da ake yi ko irin tsere da sauransu ko kuma irin kuna wasa da mutum ka tu ka hankado shi daga sama amma idan mutum ya yi niyyar kisa ya dauko wuka ko ya dauko bindiga ko ya dauko adda ko gariwa ko gatari wannan kawai an san kisa ya niyya tunda abin da ake kisa ya dauko kuma ya nufi mutum to wannan an kisa sai a kira shi kisan ganganci su ake ratayewa a je a rataye mutum wasu kasashe su rataye wani gurin su harbe da bindiga wani gurin kuma awa mutum allura ta sirinji wani gurin a hada masa wutar lantarki ta dinga jansa sai ya mutu haka suke a America shi ake kirzo na da mutum akan kursi akan kujera ce ta wutar lantarki sai a zaunar da mutum akai a sa masa hular kwano ta lantarki sai kuma abin din sa a daure shi sai alkali ya bada dama sai a sauke mita dama an kashe wutar sai an gama daure shi tukunna sai a sauke a charger shikenan sai kaga mutun yana zabbabaka sai ya mutu sana akwai kuma wanda ake yi shi kuma na sirinji manyan sirinji ne guda biyu sai a huda daya a sa anan a huda daya a sa anan duk guba ne a cikin su sai a daura mutun shi ma akan kujera shikenan aka bada izini sai a danna sirinjin sai kawai wannan poison din sai ya shiga sai kawai kuga mutum yana girgiza sai ya mutu Saudiya kuma wata ran mun taho muka hango an mun dauka taron abin da ake a shafin lakawuna ake tun daga abin da sati na rufe ido na ina ganin kai yana murgina ni ban san na san filla kai ake ba zan je ba ina ga an yi taro a shafin lakai ake an zaunar da mutum an daura hannunsa ta baya haka ya tsaya haka kawai ga wani yazo ya rufe fuskar sa da takobi yazo kawai kamar wani abin nan sai fit kawai sai kaga kai wal ya gangara sai kawai ga jini yana tsattuwa nan kuma na Najeriya shi kuma sai a daura hannayen mutum a daura shi akan duro sai a sa igiya sai a nannade a daura kan sai a ture drum sai ya ta birgima haka ya ta shura har ya mutu na'am
eh kamar yadda aka wasa din to nan wadanda ake rataye a Najeriya duk inda wanda aka ji an yake masa hukuncin kisa an sa hannu zuwa ake arate shi ba a bari a dau hoto ne dai saboda bakin gani amma za a nemi wakilin wanda aka kashe wasu su zo su gani ce mutum ɗaya daga cikin dangi ko mutum biyu da alkali da likita su zo su zauna a gurin a gaban su za a rate bayan in musulmi ne za a kira liman ya zo ya masa nasiha karshe kuma yana da wasiya ya fada kuma zai wani abu an bashi minti 10 yayi wani ya salla wani ya ta'addu'a wani ya nemi gafara iyayensa wani ya kaza shikenan sai a dora shi akan duro sai a ja shi ya kashe wani to kaga yadda mas'alar kisa abu ne mai tsanani menene banci tsakanin wannan kalmomi guda biyu hadisi mawdu'i da me tadlisi kai wannan ayi abu ne mai zurfi kai ina son malam ya bani shawara akan ilimin larabci wannan tafai ya kamata na fara da su ba kai zaka fara ba malamin da zaka je gaban sa shi zai ga maka da me zaka fara yanzu dalibi ne wai yake zaben littafi ya zo maka kar maka laga littafin da nake so mu ko za zuwa muke mu gaishe da malamin ta akramaka Allah nazo zan yi karatu sai shi to masha Allah wanne aka yi ta akramaka Allah sai wanda aka ce ba za ka fada ba saboda kunya da girmama mun yi ahla riqawa wani ma haka wani ma lokacin da muka je gonin sa har mun fara muktasar amma ya dawo da mu risala ce wanne aka yi muka ce akramaka Allah ta fadi wanda aka yi akramaka Allah ace to shikenan na ga asa ya dan fahimci dai kun dan yin ai ba za ka zo ka ce akramaka Allah ai nayi ka ce akramaka Allah ta ce to ina ga ko a sa risala sai mu ce to akramaka an fada da kai bayi ne amma sai kai da tafi a haka to amma yanzu sai dalibi ya siyo littafin sa sai ya zo ya ce akramaka Allah ga wanda nake so ka biya to kaga ina ladabi ina karatu ai zuwa zai ai maka interview a gama mustawanka wani mustawa ya kamata a sama kama iya karanta ba iya dauki littafi ba wasali a baka a ce karanta shafi guda kana karanta malamin yana jin ina kai marfu'i kamar da shi mafutuhi marfu'i mansubi mudafu ilayhi kamar safataha duk sai ya saurara to daga nan zai gane mustawanka cewa kana da rauni a kaza kana da rauni a kaza ya ji sarfin ka bai ginu ba nahawun ka bai ginu ba arabiyarka ba ta ginu ba ko yace baka littafi yace karanta nan duk kalmar da baka gane baka ja layi a kasanta sai ga a shafi guda ka ja layi kusan 40 kaga ba kwarin luga to sai yace to abinda ya kamata kai ka fara yin kaza to ba kai kake zaben littafi ba malamin da zai karantar da kai kaje ka gabatar da kanka shi zai ga littafin da yafi dacewa ya samu ka haka ake yi ice da karshe kuma yana mana ta'aziyya gaba ɗaya mu ta rasuwar babban malamin mu kuma uba gare mu Dr. Ahmad Ibrahim Muhammad Biyuke Allah ya ji kansa da rahama Allah ya sa ya huta to Allah ya ji kan doctor Allah ya yafe masa Allah ya sa ya huta Allah ya sa bakin wahala sa kenan wata rana ina rijiyar lemo zai kai shekara kusan 19 sai ku aka ce min doctor yana sallama na fito da gudu nan tare da shi a bakin mota tsaye yace shiryo mu tafi duk yana shiryo kana muka shiga mota sai muka fa hanyar dawano bai ga mun da zamu ba sai da muka je bagadawa sai muka tsaya anan sai yace to wani ne anan ya kawo mun masallaci da makaranta da shaguna guda 10 da gidan liman yace ya ba darul hadith to shine kai kuma yanzu na baka in zaka iya dawowa nan ko ka samu wani almajirin ka ya zo ya rike yace to in malam ya ce in dawo zan dawo amma malam bai ce in dawo ba akwai almajirin da nake ganin zan sa sai ce a kawo almajirin sai ce to zuwa gobe insha Allah zan zo masa da bayani sai na kirawo malam zangina da ce masa ga doctor ya zo gida ya same ni ga kaza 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 to da haka yace to ai malam ni ma an ka ce in koma zan koma nace to kai ka koma
nace a je a kafa gurin insha Allah gurin Allah zai masa albarka sosai to na dauki mallan zangina muka tafi wajen doctor nace ga wanda na kawo shi zai zauna a gurin ya masa tambaye ce to a je a fara shiri muka je muka gabatar da kanmu na sa aka tara mutanen garin da mai unguwa da dattijan unguwa na gabatar musu da kanmu cewa ni ne wanda doctor ya turo ni kuma ga wanda na turo kashi kuma alaramma ne ya haddace alqur'ani ya ma rubuta muna son za a zo a bude makaranta ta boarding ta alqur'ani a garin nan insha Allah kaza kaza suka yi murna suka karbe mu aka zo aka fara yanzu kun ga wannan makaranta da ba gada yanzu duk shekara aka ji an samu hafizai 50 an samu hafizai 30 an samu hafizai 40 to mutane da yawa ba su san wannan ba sai yau da na ce ku akwai wasu abubuwa guda hudu game da doctor da zan ga muku wadanda suka faru tsakanin da shi to yanzu wannan makarantar tarihin ka fa take so doctor yayi abubuwa da yawa kuma ina jin mallam Sani ya haya jingir a cikin jawabansa yana cewa doctor shi ya koya masa ilimin hadisi lokacin yana karatun diploma a BUK duk wanda ya karanta a jami'a shekaru mai yawa zai samu dalibai da yawa so da kowa zai je jami'a zai tarar da kai kai ne malami to shi doctor sai ya hada bai down the town downtown malamin jami'a ko malamin cikin gari so wanda suke cikin gari suna amfana wanda suke jami'a suna amfana sannan kuma dadewa ana yi zai sa karatso kai ta haduwa da mutane daban-daban daban saboda tun 1982 kaga ai ba 82 shekara 40 kenan kaga 81 yazo Najeriya akwai wani tsohon lawyer wani tsohon malamin jami'a muna magana da shi yace ai lokacin da doctor yazo da shi da Malam Abubakar Jibril shi kuma lokacin shine jami'i mai kula da bawa ma'aikata gidaje a jami'an Bayero a lokacin yace shine shi kuma ya shige gaba ya ba su gidajen da za su zauna to kun ga a ce ka zauna shekara 40 kana karantarwa a jami'a da cikin gari jami'a cikin gari tun suna zuwa makarantar Aminu Din can abin nan da'awa shi da Malam Abubakar Jibril suna koyawa har suka zo kuma in suka taso jami'a su tun da nan ne kamar gurin da zaka iya ma zuwa kai ko sallah ma da sai dai a tafi can masallacin Aminu Din masallacin Izalan ma babu a nan kusa sai dai ka tafi masallacin Aminu Din daga baya ne aka dan samu aka samu wannan tryam daga baya aka samu su tryam sai da aka samu birge wajen majalisin kawo Iliya sannan aka samu sannan cikin gari kuma aka samu nan da kuma wajen Alhaji Bulbula nan kofa Mumbai da eh Malam Umar ba Allah sarki Malam Jibril ko Umar Jibril ha gani ga abubuwa kullun tafiya suke suna canza to Allah ya musu rahama gaba daya Allah ya sa aljanna mu koma aikin da a dai Afrika nan dai bayan Malam Abubakar Gumi babu wanda ya zauna yayi hakurin koyarwa har shekaru masu yawa kamar haka kamar doctor ka dauke Malam Abubakar Gumi Malam Abubakar Gumi shine ya koyarwa shekara da shekaru duk wanda ya taso a radio dama kawai ya kama Kaduna ya san zai ji Malam Abubakar Gumi ya karantar da Bukhari ya karantar da Muslim ya karantar da muwadda to shi daga nan sai ya koma fiqo shi bai karasa kutubus sita din ba da ya Bukhari ya Muslim ya muwadda sai ya koma su risala saboda shi Malam Abubakar Gumi yana duba farko ne ba ma hadisi ya kamata mutane su fara sanin ma tsarki da alwala da waye sai ya koma su ahlari qawaidi ashbah haka kai muktasar haka Malam Abubakar Gumi karantawar sa ita ta zaburar da mutane har kungiyoyin duk da aka kafa su izala duk karatu Malam Abubakar Gumi ne MSS ne waye duka waɗannan shi ya zaburar da duk al'umman arewa zuwa ga su koma ga Allah na eh kafin yanti eh
da wancan ko lemu ko wato ai abin sai mutum ya ga dole ka mutanen nan kai musu addu'a su suka zaburar da sunna yanzu gashi abubu alhamdulillah majalisi ya fi dubu ana ta karatu kaga sai mu musu addu'a Allah ya ji kansu Allah ya musu rahama kuma kana jin abinda Malam Idris ba abin nan Ismail Idris shi kuma wahalar da ya sha tun daga soja da dalilin barin sa soja dai su kafa kungiyar izala da walhalin da ya sha da zirga zirga da yawo da shige da fice da kai kara har abubuwan nan suka zo suka kai yanzu sai kaga duk wanda ya fara asasa abu ya fi shan wahala yanzu abu ya riga ya nuna kaga ji to Allah ya samu dace subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik